kasancewar danna kan subscriber da kuma kan ƙararrawa shine zai baku daman ganin sabbin bidiyo da zarar mun daura. A wannan channel namu mai albarka mai suna Waraka TV domin kawo muku ingantattun maganin gargajiya. Allah ya sa mu dace. Allah kuma ya mana jagora. A'udhu billahi sami'ul alim. Bismillahir rahmanir rahim. Yau dai ga sirri na farin jinin mata. Mujarrabin kuma sahihun na ban mamaki. Wanda ake wa laƙabi da ba yawa sai zafi. Wannan sirri ba ƙaramin sirri ba ne. Kar in yi katsalandan. Domin na san akwai malamanmu suna sauraron mu, akwai kuma abokananmu, akwai kuma wanda ƙwalawanmu ne. Amma wannan sirri ne na farin jinin mata ne mujarrabin kuma sahihun. Da haka ku saurari wannan bidiyo har zuwa ƙarshensa. Domin jin yadda ake amfani da wannan sirri, wannan fa'ida mai albarka. Mujarrabin kuma sahihun. Ina masu neman farin jinin mata? Kana son mace tana maka rigima, ko tana maka jiji da kai, to ga magani cikin sauƙi bi iznillahi subhanahu wa ta'ala. Wannan channel mai albarka mai suna Waraka TV ita ce ta ɗauki nauyin kawo muku wayannan fa'idodi kala daban-daban na ayoyin Alƙur'ani mai girma da kuma ingantattun maganin gargajiya. In yau ne farkon ziyartarka wannan channel mai albarka mai suna Waraka TV, to sai ka danna mana ko kuma ki danna mana kan subscribe da like da kuma ƙararrawar sanarwa. Domin da zarar mun ɗaura sabbin mu su shigo cikin wayoyinku ta salula ko kuma laptop naku na hannu. Amma wannan sirri ne mujarrabin kuma sahihun. Kaga ba wannan sirri ayan nan kusan ta yi yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Kun ga nan wannan ayan ne ana buɗe mi'ara da hakuri da kuma har yanzu hakuri ɗayan. Yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Ga ta nan mun rubuta muku ita. Yadda ake amfani da wannan aya kuwa shine kamar yadda kuka ga an rubuta ta nan bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyyil karim yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Haka ake rubuta ta kafa 7. Din da aka buɗe wannan mi'ira ɗin da hakuri ɗin nan sai ka sa sunan wadda kake so kai farin jini a idanta. In kuma ka so kai farin jini akan mata ne ka sa nisa'u kawai a ciki. Sai ka rubuta ƙafa 7, ka wanke ka sha, haka za ka yi har kwana 7. Insha Allah subhanahu wa ta'ala wannan sirri ne na farin jini mujarrabin kuma sahihun. Wannan sirri ku daure ku jarraba za ku ba mu labari. Ana rubuta ƙafa 7 inda aka buɗe ɗin nan a sa sunan yarinyar da ake so a yi farin jini a wurinta. A wanke a sha ƙafa 7 kwana 7 mujarrabin kuma sahihun insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ga ayar dai kamar yadda kuka ga an rubuta ta bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyyil karim yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Din naka buɗa din za sa sunan yarinya din sai a wanke ƙafa 7 kwana 7 bi iznillahi subhanahu wa ta'ala zaka ga abin mamaki. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya mana jagora. Wannan channel mai albarka mai suna Waraka TV duk sirrukan da muke bayarwa a wannan channel mai albarka Allah ya sa mu a dace. Allah ka mana rowan cuta alfarman fiyayyen halitta. Ya hayyu ya qayyum ya arhamar rahimin. Ya malikal mulki tutul mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha'u bi yadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Allah ka sami dace, Allah ka mana rawan cuta. Da haka ku dana mana kan subscribe da like da kuma ƙararrawar sanarwa domin da zarar mun ɗaura su fa'idodin mu su shigo cikin wayoyinku ta salula ko kuma laptop naku na hannu. Haza wa salam. Masha Allah, Allah ka mana jagora. Kasancewar danna
kan subscribe da kuma kan ƙararrawa shine zai baku daman ganin sabbin bidiyo da zarar mun daura. A wannan channel namu mai albarka mai suna Waraka TV domin kawo muku ingantattun maganin gargajiya. Allah ya sa mu dace. Allah kuma ya mana jagora.